A'udhu billahi samiul alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Duk wanda yake da tambaya wadda yake buƙatar in bashi amsa, cikakkiyar amsa, ina nufin amsar da ta gamsarwa. Sautari rubutu a comment baya gamsar da mutane, amma yin bayani ina ganin zai fi bada cikakkiyar amsa. Duk wanda yake da tambaya wadda yake son amsa masa ita a bidiyo, cikakkiyar amsa, to ya taɓa ni, ya tambaye ni a comment. Yau kuma amsar da na zo in bayar a game da mutane ne da muke ta fama a comment. Kaji wasu suna cewa maka ko jahili ko makaryaci wai saboda ka ce duniya ba ta da bango. Wasu suna kafa hujja da ayar Alƙur'ani suratul Al-Kahf aya ta 83 zuwa ta aya ta 101. Suna magana akan isar Yajuju wa Majuju da Alƙur'ani ya kawo, har wadda Allah ya bada labarin yadda sarki Zulkarnain, wadda suke cewa Alexander the Great, ya gine Yajuju wa Majuju. Magana ta gaskiya, masu wa'azin kasuwa suna ba labarin cewa ai Yajuju wa Majuju suna bangon duniya, suna bayan katangar bangon duniya, suna ta haƙa kullum in suna so su shigo, in suka ce insha Allah yau mun haƙa mun shiga duniya mun cinye mutane, sai shugaban su ya ce a'a yau ko Allah bai yadda ba ma mun haƙe domin mun kusa. Ana cewa ba za su iya shigowa ba har sai ranar da in suka ce in Allah ya yarda, shugaban su ya yarda cewa haƙun in Allah ya yarda yau zai, to ranar za su iya shigowa duniya, wadda yake ɗaya daga cikin alamomin tayin alƙiyama. Amma kuma magana ta gaskiya ba haka abin yake ba. Da farko ma dai kamar yadda muka ce duniya ba ta da bango, ba ta da bango. Da yawa Bahaushe in aka ce bango abin da yake ɗauka wata ginanniyar katanga kawai. Duk malami ya sani cewa Yajuju wa Majuju ba wai ana nufin a bangon duniya suke ba, a'a a wani guri suke kuma aka katange su a cikin wannan gurin. Kuma wannan ƙarin bayani ne kawai nake so ne, cewa Bahaushe ya gane cewa in aka ce katanga ko bango ba wai lallai ana nufin ginanniyar katanga ba. Mu ɗauka aliens, za a iya cewa Allah ya mana katanga da su wataƙil saboda su suna can wata duniyar, mu muna nan duniyar. Mu ɗauka cewa Yajuju wa Majuju a ƙarƙashin ƙasa suke, amma ba za su iya haurowa sama ba. Wannan dalilin ya tabbatar da cewa Allah ya mana bango. Cewa ba za su iya samun mu ba ko ba za mu iya samun su ba, hakan yake nufin katanga, ba wai yana nufin lallai ka ɗauko bulo da ƙasa ko da siminti ka zo ka ɗaɗɗora katanga ba. Abin da nake so ba haka yake ne ya gane. Sannan ba iya wannan ba, akwai gurare da yawa, kamar misali saboda na ce duniya ce take kewaye rana, ita kuma rana tana tsakiya, wani ya ce ai rana ma Allah ya ce tana tafiya. Dama rana ma tana tafiya, ni ma ban ce ba haka ba, kawai dai ina nufin cewa ita rana a tsakiya take, duniya kuma tana kewata. Kamar yadda duniya take a tsakiya, wata kuma yake kewata. Ban sani ba ko waɗanda suke wannan tambayar sun gamsu sun gane. Sannan kuma saboda na ce da rana da tauraruwa da abu ɗaya ne, sai mutum ya tsalle ya dire ya ce ai Allah ya ambaci sunan rana daban, ya ambaci sunan taurari daban. Don haka in na ce rana da tauraruwa duk ɗaya ne, to na fi wanda ya yi su sani kenan. Bai faɗa ba, ya kikkira sunayensu daban. In mutum ya ce haka, ni kuma sai in ce masa kiran suna wannan laƙabi ne, da ni da kai duk mutane ne, da rana da tauraro duk taurari ne. Amma in ana so a kira ni, dole a kira ni da suna Junaidu, kai kuma a kira ka da sunanka, in har ana so a ware mu. Don haka dan an ce rana, mu ma rana muke ce mata domin mu ware ta daga sauran taurari. Ina ganin bayanin is very straightforward. A yadda na faɗa ni ma haka na ce ana kiranta da suna rana domin a ware ta daga sauran taurari. Kasancewar ita tamu ce, ba a sauran taurari ranar mu take ba, wannan ita tauraruwar ita tamu ce, shi yasa muke kiranta da suna rana. Ina ganin abu ne wanda yake a buɗe, da gangan mutum bai kamata ya gidadance ba. Allah ya sa mu dace.